Why my ina yan uwan musi? Kai waye da zaka ce zaka yi magana da ni? Shaba, wancan wace ce? So da maraici wannan kayataccen shiri ne daga kamfanin YMY Film Production. Kai da kaka. So da maraici shiri ne na nishadi da kuma abin al'ajabi cikin tausayi, soyayya da kuma maraici. Ku kalli wannan kayataccen shiri samun gamsasshiyar wadatar kallo. Story and screenplay by Yusuf M Yahai, production manager SM Umar, location manager Bushasha, continuity Sadiq Bulani, soundtrack Sadiq Medium, executive producer Usman Uzi Harka, producer Abdul M Yunusa, assistant director LBK, directed by Yusuf M Yahai. So da maraici Usman A Haruna, All Baba, Hassan Ayobe, SM Umar, Yusuf M Yahai, Maryam Kaduna, Hajiya Zara, Al-Amin Yusuf da dai sauransu. Ine Bilal wanda yake son ki, wanda kuma zai iya komai akan ki. Ka sani Kamila yar asali ce. Yar asali sai dan asali. Shi mutuntaka daga gani ya fi dukiya kuma dan adam shi yake sayawa kanshi mutunci. Wannan shiri zai na zuwa muku a duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. So da maraici ku garzaya a YouTube channel namu mai suna M Yahai TV domin ku dankara mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. So da maraici ya sanya ni kadaici, na maraici a so na yi kadaici.